na ki fa suka yi wa ranar karya sun kaɗe da ta kawo wa Husaini wa Maulana. Tabbacin addini zai tabbata shi yake sabon Husainawa. Wa Husaini wa Maulana. Taron Yawmu Arba'in ya gabata a garin Kano, yayin da 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaki suka fito kwansu da kwarkwatansu domin tunawa da shahadar Aba Abdullahi Al-Hussein a ranar 4 ga watan Satumbar 2023. Ga kaɗan daga cikin bidiyar da muka ɗauko muku yayin gudanar da shi wannan tattaki ɗin na yankin Kano. Aljamar ki ka yaki
Zaki ba zai makuna ba Husaina Husaina Qatila wa qatila ya kai mai amsawa musali duka ba mota ba ce speaker MP ce dai suna kusa da mota ne wajen wannan hoton nan mai bakin ina kuma bakin kaje mana a tafi kusa kuwa abin malakiya wai ce wai baba Imamu Ali mai bangatsar ahada Ali akbar da hadisi da mai sirratar Karika an kasu bala'in ba karbi ne ba Salamu ala Zainab bala'in bai daɗa girma ba sai da ta hangi imamu ta rugogonsa ta tsaida shi kukan da take ya sanya Hussein shi ma kuka ya ci karfinsa ta sumbace shi ta dace wasiyar baba umaru ta bada akan kaka yau duba ko ba ka tamu ko ba mu tata zafa su taka da dawaka ta ce in san ban koyanka domin nan za a ce ta ce mai na wakilce ta Allah akubar sarki wani ko samu da dodo yawa da ina kira dari biyar kai kan Allah na zama sun ba ta kirjin domin nan ne a ada'ullah zafa su taka da dawaka ta ce in sun manzu yanka domin nan za a ce Fatima al-Qur'an, Zainab Maulana, Zainab
zuciya. Jason on the beat. Imam Hussein. Sun kashe dukkanin mataimakana. Annabi shi'a yake, Halima shi'a yake, Fadima shi'a take, Hassanan shi'a suke gaskiya gonsu take, Hassanan shi'a suke gaskiya gonsu take, Abadan shi'a ba su fasa ba. Imam Hassan ɗan Sida Ali su ne nan suka ba shi gudu. Ya dinga amayin wahantarsa Muawiya kuma ya
Ina Fatima? Yawa kin zo. Wa Hussein